Taci Amanata story time. Ina aiki ne a kamfanin shinkafa da ke jihar Neja, Jeba kenan. Shekara ɗaya ina aiki na lafiya. Ina zama a wajen kwanan ma'aikata na cikin kamfanin. Rayuwa tana min daɗi. Kawai sai ga goodness, an yi employing nata a matsayin cleaner na kamfanin. Sati uku da ta zo muka haɗu. Na gaya mata cewa ni musulmi ne. Ta ce min ba komai. Muka ci gaba da rayuwa har na renting na gida a wajen kamfani. Muka ci gaba da rayuwarmu. Rayuwa tana mana daɗi. Dama tun farkon haɗuwarmu ta ce min tana da saurayi a ƙauyensu. Na ce mata ba komai tunda baya kusa. Muka ci gaba da rayuwarmu. Rayuwa tana tafiya lafiya lau. Ina mata hidima sosai da sosai. Cinta, shanta da suturanta. Duk end of the month ina siya mata kaya ko kala ɗaya ne. Kamfani sun yi min canjin wajen aiki. Wannan shi ne mafarin. Tana yawan yin laifi a kamfani. Sun yi sacking ɗinta har sau 5 amma ina ba da haƙuri. Last month suka yi sacking nata. Ta ce min ita za ta koma state nata, Imo state kenan. Ina wata jihar haka na yi spending na kuɗi na zo muka yi bankwana. Za ta wuce ƙarfe 4 na asuba na kai ta Ilorin. Daga nan na saka ta a motar Onitsha. Na yi spending sosai a kan yarinyar nan. Ashe wajen wani namijin za ta tafi. Bayan zuwanta da kwana 2, ta ce min ai duk rayuwar da muka yi ba so na take ba. Kawai domin ta samu wanda zai rinƙa taimaka mata ne. Ta ce min idan har ina respecting na addinina, kar na sake kiranta. Don Allah don Annabi ya zan yi? Ku bani shawara, ina comment section. Gare ku viewers ya ce ku ba shi shawara yana comment section. Amma kar ku manta ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. And sender ka yi haƙuri ba zan iya posting na hoton wannan yarinyar a nan ba. Saboda hakan is against my rule, ba na posting na hoton mutum. Sai dai don Allah don Annabi ku ba shi shawara. In dai ta ni ne ka haƙura da wannan yarinyar ka koma yin sha'aninka, Allah ya zaɓa mana nagari. Wannan sai ya zama maka lesson. Idan kina so ko kana so in ba da labarinka, za ka iya min magana ta DM ɗina ko ka min magana ta Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Don Allah don Annabi go straight to the point, kar ka zo DM ɗina ka fara yin wani abubuwan daban. Just go straight to the point, zan fi amsa maka DM ɗinka da wuri. Thanks for listening. Kar ku manta don Allah don Annabi ku je ku yi following na backup page ɗina. Sannan ku yi min liking na video guda 3 sannan ku yi comment a wannan backup page ɗin. Na gode, sai kun sake ji na a wani sabon labari na. Thanks for listening.